Na'am, masha Allah. So ci gaba da video course ɗinmu. Kamar yadda muka yi email verification, muka yi phone number verification, to yanzu insha Allahu za mu yi Facebook verification. So mutum ya shiga account ɗin shi, sai ya zo a nan sama, sai ya taɓa gurin wannan gurin, sai ya gangara ƙasa, sai ya taɓa profile na ƙarshe, guri mai kaman mutum ɗin nan. So bayan mutum ya taɓa profile, a ƙasa zai ga Facebook, sai ya taɓa nan da aka sa verification, nan da aka sa verify. So in ya taɓa gurin da aka sa verify, already ka tabbata ka login Facebook ɗinka a kan Chrome. So in ka taɓa verify, zai tafi kan Chrome, sai ya ɗauko Facebook ɗinka, so ka ƙara login. In ya nuna maka haka, sai ka ƙara login. Ka ƙara login. Ka ƙara login. So in ka danna login, zai yi login ɗin Facebook ɗinka, sai zai nuna maka continue as sunanka Amina, sai ka danna continue. So in ka danna continue, shikenan insha Allahu ta'ala za ka ga Pi account ɗinka gurin Facebook ya zama verified.